Masu kallo barka da zuwa tashar labari yanzu. A yau muna dauke da labari mai matukar muhimmanci ga al'ummar musulmai. Kasashen Saudiya, Turkiyya da Qatar da Malaysia sun amince da kirkirar wata sabuwar haɗin gwiwa ta musulunci wanda za a mayar da hankali kan karfafa tsaro tsakanin kasashe, sauƙaƙa ciniki da zuba jari da kuma haɓaka musayar fasaha da ilimi. Wannan yarjejeniyar ta zo ne a lokacin da duniya ke fuskantar rikici da tattalin arziki da kuma tsaro, kuma ana ganin wannan kungiyar za ta zama mafita ga kasashe musulmai da ke son dogaro da kansu. Shugabanni sun bayyana cewa wannan haɗin gwiwa ba wai siyasa ce kawai ba, har da nufin karfafa martabar duniya musulmai a fannin tattalin arziki, bincike da tsaro. Ana sa ran za a kafa wannan Islamic Economic and Security Council IESC da zai lura da aiwatar da wannan yarjejeniyar a shekara ta 2026. Wannan na iya zama sabuwar dama ga ci gaba musulmi a duniya. Shine wannan haɗin gwiwar zai yi tasiri. Ku ajiye comment idan kuna goyon bayan sabuwar tarayyar musulunci. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe da kuma sharing domin ci gaba da samun sahihan labarai daga Labari Yanzu. Mun gode.